Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya sayyida Fadima. Gashi Allah ya baki wannan takalmi shine muka ce ko da za mu san ranar da Allah ya baki wannan takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar ce ake so a faɗa ta ranar da aka bada shi. Ranar da aka baki wannan takalmi na manzon Allah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Na'am. Nawa ga wata? Ɗaya ga watan azumi aka baki wannan takalmi a Ramadan. Alhamdulillah muna godiya da wannan kyauta da Allah ya mana. Kuma sayyidina Rasulullahi ya baki wannan takalmi saboda akwai mutane da yawa wanda za su yi inkari a kai, shi yasa muka ce gwara mu ji daga bakinki. Sayyidina Nabiullahi ne ya zo ya kawo miki wannan takalmi. To ki ba mu labari kaɗan daga cikin yadda abin ya kasance. Wannan takalmin gaskiya lokacin zawar shi dama tun kabin lokacin yayi. Na'am. Can cikin maholiki sai muka je aka yi wani taro. Na'am. Sai na tar da wani mutum can dai taron da ni su baya sun bar ina bin su daga baya. Na'am. Sai na tar da wani mutum a zamne kayan shi ma tsanwaye ne. Na'am. Kan tsanwa ne. Labbaika ya rasul. Sandan shi a gindin shi tsanwa. Allahu akbar. Allah tsanwa ne. Allahu akbar. Sai ta yarinya me kike guje? Na'am. Ya ce ki je dan hakuri ke ma wata ɗaya da wata za a naɗa miki sarauta ni he nake tabbaka nake ciya ma zakirai an ce ɗaya da wata za a naɗa min sarauta. Allahu akbar. Miki akbar. wata takalmin ki in sa miki me kwakwar kin saka miki takalmi. Sai na bada takalmi lokacin da na bai kawata ni ko takalmin sassarƙa shi ne ma kai kamar na kaba ne tsanwa. Allahu kayan da yake jikin shi ya sassarƙa shi a kafa. Na'am. Ya ce ɗaya da wata za a je a naɗa miki sarauta. Allahu akbar. Shi ma'aikin Allah Wannan kenan. ɗaya da watan da aka ce za a naɗa min sarauta. Na'am. Gaskiya in ba da kirma dai kai ko lokaci kai ba lokaci bane kawai gaskiya da abin da za a yi ce to. Ni da ɗaya da wata dai. Kina jiran zuwan Lokacin nan 20 da wata ne. Da Na'am. doki da gudu. Allahu akbar. Wannan goma ya Aka yi cika da mafarkin ganin kenan. mafarkin wannan. Wannan kwana goma ya cika. Saura kwana ɗayan da za a ba. Na'am. Saura ɗaya. Ai kuma he na ruɗe kabin ɗaya ne. Dole ne. Ba na cikin hayyaci na ko kaɗan. Allahu akbar. Bayan sallar magarba zan yi isha'i ina zamne cikin fangon nan gaba na gabas. Na'am. Sai ne dan tagumi ɗaya da tabishi ina zamne. Kawai nake ga wani haske daga sama suran iya ta hawa wani Allahu akbar. kawai na ci amshi ya na ma hannu na haka gaskiya shi kuma lokacin nan takarda ce a ƙasa fara labbaika ya rasulullah sai aka rubuta a sai ana karanta ta a sallar asuba ita ce aka yi kamar wannan zaman abin da aka Na'am. haka su guda biyu da na meka hannu na an so ni na amso na aji amma ban san abin da aka yi ba labbaika ya Allahu akbar. Gani ya gigita. sallar isha'i Allahu akbar. Kana gigice. yaro ba cin tuwo zuwa shi yace wa an huda mana tuwo an kai mana ba kin huda tuwo sai da kin kai makwa na ce kai sani ban kai ba tuwo a gaba ki huda kai yace har mun ci tuwo kuma kare he sun ku ya he dauka he mun ma a gaba Allahu amine ne nace ni ma haka na gani ban san ko mine ni ma haka na an ce ku zauna kun toshe musu he na ce kai turamin kirwa gode ma Allah da gida sai na kan nuna mishi shi mai gida Na'am. sai ya ce kai tige ba ni wani al'amarin shi ba zan zan yi shi ta ci da labbaika ya rasul Allahu akbar. Kin ji girman Allah girman gari iya wayewa Na'am. shikenan sai ta ga ai takalmin sai da rasul da gida ba ake ta turayya ake ta fama yan ziyara a yi kwaki a yi shinkafa mun kasa iya da komai ruwan ma wani baya samu ya shi Allahu akbar ta zuwa ana ta zawa to lokacin nan gaskiya mu kawai yan guna su kadai muke mahalli da su wanda suke ta kawo wannan shi ma dalilin da dalilin ne Allah ya kaduwal haka wallahi To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode da wannan bayani da kika mana. Dama muna so mu ji ne saboda wanda ba su gani ba su gani kuma su ji daga bakin da ya fi kowane baki girma. Bayan haka kuma muna godiya da Allah ya ba da wannan takalmi, amma kuma dole ne mu tambaye ki da garin da kike da kuma ƙasar da kike da kuma
a wace jiha ce kike? Saboda me da yan a san inda za a zo a same ki adireshin din gidanku kenan. To shine sai ki ga mana a wace ƙasa ce wannan takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Muna nan kyara ne unguwar Talaba. Kasar Nijar da Magara. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Kenan ƙauyen murya. To alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda Allah ya bawa iko in yana so ya je wannan ziyara to kuma ba inda zai zo sai ya taho nan ƙara gurin sai da Fadimatu wadda Allah